haba da Allah, haba. Abin ne yana damuna wallahi. Haba, me akai murja? Me akai murja Ibrahim kun ya gaba me ina daukaka me take da shi me ta aje me ta waye nan yanzu mun yi posting ni da ita gabaki ɗaya yanzu mu kusan mutum 10,000 sun je sun kala bai fi ni mutum 300 ku ga mu wani film tai ku ga mu wata waka ce wacce ake kallanta na faɗa ki duk abin da zaki na faɗa wani abu kika yi wanda za a mu gabaki ɗaya yanzu duk na ne ba a san ni ba ina ne ba a san ni ba amma gabaki ɗaya yanzu murja in tai posting ɗaya yanzu a tare da ita ba muka yi posting ɗina gaba ɗaya yanzu mutum 20,000 sun kalla ni bai fi mutum 300 bane suka ba zai yi ba wallahi murja ki ta zo ta ga mun gurin wani malami take zuwa ko kuma gurin masu ba kin sani to shikenan shayya ba bakin halin murja yayi yawa in ta zauna da kai ba ta da aiki ba za ta yi magana kowa ba sai dai kin sani ne ba masifa ta munafuka ƙarya take bari ta zo na faɗa kuma ba gulma ne ba zai yi ba wallahi kawai mutum wajen 20,000 sun kala abu ni bai ba mutum 300 ba wannan ce iri yana ga ya mun mirja wani fim kika yi